Assalamu alaikum ‘yan uwana mazauna ƙasashen ƙetare, ina ‘yan Libya, ina ‘yan Saudiya, ina ‘yan Ghana, ina ‘yan Kamaru da dai sauranku. Ina mai albishirin sanar da ku mun buɗe wani ƙasaitaccen website kamar yadda muka saba. Na san da yawanku kuna fuskantar matsala wajen siyan katin alfa, ko ku tura ya ɗau lokaci bai shiga wallet ɗinku ba, ko kuma ku tura ma gida a ɗauki lokaci ba tare da an tura muku ba, ko kuma kuna da uzuri. To da wannan application ɗin insha Allahu hawayenku ya zo ƙarshe. Za ku iya amfani da wannan application ɗin wajen tura katin alfa, nan take za ku tura kuma take zai shiga. Daga naira 1 zuwa naira 200, 300, 1000, 2000 kai har ma 10,000 duk abin da kake so da wannan app din zaka iya recharging din wallet ɗinka a cikin farashi mai sauki. Sannan kuma bugu da ƙari akwai katin Najeriya a ciki, akwai data mu kuma mai inganci ne kuma yana da sauki. Insha Allah idan ka zarraba zaka ji daɗin amfani da shi. Zaka iya hawa Play Store kai searching da Datan, insha Allah zaka samu app din. In ma baka iya yanda ake tura ba ka mana magana zamu koya maka. Ƴan uwa ko kuma da kuke gida a taya mu da sharing, muna godiya. Gaskiya ne. Allah ƙara